a cikin wasu jam'iyyu wanda aka ce yanzu jam'iyyun ya kamata a zaɓi nagari. Yanzu idan talaka ka ƙara jefa kanka a cikin wani halin ha'ulayi, kar ka ƙara cewa Allah subhanahu ta'ala ne ya saka ka kuka da kanka. Ga lokacin ramuwa ta yi ga dukkan wasu 'yan siyasa wanda ba su cika alƙawuransu ba. Ya kamata ka zaɓi cancanta, ka zaɓi nagari wanda zai fitar da kai da halin da ƙasar nan take ciki a yanzu. Kowa ya san Najeriya ƙasa ce wadda ta fi kowace ƙasa a Afirka ci gaba da yanayin tsaro da kuma yanayin tattalin arziki yadda yake haɓaka. Amma Najeriya yanzu ta koma baya a ɓangaren siyasa da kuma tattalin arziki, wanda a kwanakin baya kun san yanayin da talaka ya tsinci kai wajen canjin sarkin musulmi. Ina haɗa ka da Allah da kai da dukkan sarakunan musulunci. Mu zaɓi muslim shi ne addininmu na musulunci. Mai alfarma sarkin musulmi, majalisarka akwai wanda yake musulmin, akwai wanda yake ba musulmi ba, dukai ne sarkin musulmi a Najeriya. Don girman Allah sarkin musulmi, ka gayawa na tare da kai duka musulmi mu zaɓi muslim ticket. Idan muka zaɓi musulunci, Allah zai tausaya mana, domin tambayar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna za a mana duka a kabari, akwai wa ma dinuka, kai na kwanci a kabari me addininka? Allah ka samu ce addinin mu musulunci. A duniya mu musulmi ne, a kabari mu musulmi ne, ranar tashi alƙiyama ma mu musulmi ne. Wanda ba musulmin ba, mai alfarma sarkin musulmi, ka kirawo da kiristoci da wanda ba kiristocin ba, ka ce su maka kara. Kai sarkin musulmi ne, muslim ya tsaya, ka ce su baka ƙuri'a. In ka faɗa wanda ya bi yayi, ka samu lada, wanda bai ba ma ka samu lada. Ya mai martaba sarkin musulmi, ina roƙonka kai mana addu'a Allah ya sa muslim ta kafa gwamnati a Najeriya, ta riƙe musulmi da wanda ba musulmi ba da ƙa'idar musulunci, la darara wa la dirara. Mu ba addinin Allah alƙa'il, mahalicin mu wanda yake cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Mu musulmi Allah ya ce mai adalci ga musulmi da wanda ba musulmi ba. Allah ya baiwa musulunci rinjaye a Najeriya. Jagororin su riƙe musulmin da ba musulmi ba da rayuwarsa da kuma rashin abinci, wanda aka ce a yanzu dukkan talaka ya zama mai ɗan wuya na rashin kuɗi da rashin maƙudan rashin tattalin arziki da yake faɗawa a kan talaka, wanda aka ce shi mai kuɗi a yanzu ya ga dama zai iya shiga bankuna ya samu kuɗaɗe, ko kuma ya kirawo manajansa ya kawo masa kuɗaɗe har cikin gida. Ga manya-manyan 'yan takarkaru sai ka zaɓa ka darje talaka, Allah sarki, wanda a yanzu talakan Najeriya a kwanakin baya an san halin da ya inci kai na rashin tsaro da fatara da talauci da kuma garkuwa da mutane. Dama ta rage a hannunka talaka, yanzu 'yan siyasa kai suke jira ka zaɓa ka dangwala, ka tsaya ka nutsu, domin idan ka sake ka ƙara ba da wata dama ta cutar da kai, to ka kuka da kanka. Yanzu dama ce wadda kai ne za ka dama yadda kake so talaka bawan Allah. Zaɓe ya rage shingen kwana 5, wanda dukkan wasu 'yan siyasu kuma dukkan wasu 'yan takarkaru cikinsu ya riga ya ɗuri ruwa, suna jiran talaka shi ne zai affafa su kuma shi zai ɗaga su.
kuma shi zai ba su nasara. Ya kai talaka wanda a kwanakin baya ka san halin da ka tsinci kanka, wanda kake ta kuka na yanayin canjin rayuwa da tsadar rayuwa da kuma fatara da talauci da kuma rashin tsaro wanda aka yi a kwanakin baya. Yau ga ramuwa za ta ƙara kasancewa kai za ka rama kanka, wanda idan ka zaɓi wani shugaban wanda zai ƙara maimaita ma irin halin da tsinci kanka a yanzu.